Rasulallah kai ne gwani, Rasulallah kai ne gwani. ya Allahu ina da roƙo ka ban sirrin yau in tafi in yi yabo na gun Mahamudu abun nufi. Wada farko mai manzan Allah ƙarshen ƙauna marubi, sarkin sammai sarkin kasai ko a ina shi ne gwani. Rasulallah kai ne gwani. Ya Allah ka ƙara salati gun Mahamudu abin yabo, mai burgance manzan Allah annabi sarki sha yabo. Rabbi ka sanya har alaye har da sahaba abin yabo, shaddijjan da shajjilani da barhama sirrin zamani. Rasulallah kai ne gwani. Ya Allahu ina da roƙo don matsayin na samarwara, malam baba Usama masoyi kan Mahamudu fa bai jira. Ya Allahu ka ƙara daga shi ya haura tudu ko gangara, ni ko Mansur in yi yabo na in da faɗa kai ne gwani. Salamu alaika ma'aikin Allah sha matsayi farkon fada, salamu alaika Rasulallahi sha matsayi ƙarshen fada. Salamu alaika ya Mahamudu ko a ina kai zan fada, ka sake kula ni kai mini baiwa annabi kai mun lamuni. Rasulallah kai ne gwani. Babu abin so in ba kai ba ya na saman dukkan isa, ka wuce Musa da ma Idris da Yusuf kai ne mai isa. Baban na rikayya da ummul kulsum kai ne mai isa, dole mu tashi mu rera kasida mai murna domin ka ne. Rasulallah kai ne gwani. Salamu alaiki ya ma'asuma ya alawiya sajida, salamu alaiki ya maradiya na mukama sayyada. Salamu alaiki umma abiha ya madaniya abida, salamu alaiki ummul khairi ya zuhuriya hamida. Salamu alaiki ya mashkura ya iklima rashida, salamu alaiki ya mansura ya siddiqa shahida. Fatima mai kura dukkan matsayi yar Mahamudu abin yabo. Rasulallah kai ne gwani. Du matsayi daga kunkune, du girma daga kunkune, du baiwa daga kunkune, du rawani ma naku ne, du rahama daga kunkune, risala ai da fa'in ku ne, nubuwa ai rigar ku ne, aljannar mata ku ce, annabi kai ne da gwani. Rasulallah kai ne gwani. Da zaran kafa fito ma'aiki ruhi dole girgiza, wurin uske nan mai kashe arna take agun ba sa gaza. Wasu mataye sun kalli wani shi annabi Yusuf sun gaza, hannaye nasu suke yankawa don kyawu nasa sun gaza. To namu da zaran ka kalle shi rushi dole girgiza, kai ya zama dole mu ce mun gode mai murna domin ka ne. Ko a ina shi mai girma ne sha matsayi ne murshidi, idan ka ji an ce namun ma'aiki tashi ka ce min hamidi. Ranar yakin dutsen Uhudu rarrabuwa ya yi sayyadi, gashi gabas can gashi a yamma gashi gidatan sadiki. Ɗana amina Rasulallahi babu kamar ka batuntuni. Rasulallah kai ne gwani. Dukkan girma da zaran ka zo babu abin da fa za ya ce, domin annabi kai ne zance abin yi tuntuni kai fice. A duniya kai ne gwani, a kiyamar ma kai ne gwani, ka shiga dukkan zamani. Ya Mahamudu ka ce da ni, Mansur ka yantar da ni. Rasulallah kai ne gwani. Nan ne za na tsaya na huta ba don so ba mu tattafa, ka yi mini sirrin har da basira in tafi ta nan gaba. Dan karamin yaran nan ne dai babu basirar yanzu ba, na rike baba Usama masoyi dan walawa yana gaba. Rabbi ka ba mu basira kullum mi ta yabo kun shugaba. Rasulallah kai ne